Rahotanni daga bakin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fito ya yi maganganu game da zaben da ake gudanarwa a yau, yayin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake fitowa yake jawabi masu muhimmanci. Yayin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fito yake miƙa saƙon gaisuwa ga duka jama'un da suka zo suka mara musu baya. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fito ya miƙa gaisuwa ne ga dukkanin jama'an Kano, yayin da yake cewa ko da yake magana a bakin mai ita ta fi daɗi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo domin kawo muku bidiyon da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake furta wannan jawabi. Sannan daɗin daɗa masu sauraro, kar ku manta kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun samu. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana jama'a jihar Kano, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan rana ta 18 ga watan uku shekara ta 2023, ranar da ake yin zaɓe, kuma alhamdulillahi zaɓe an kusan gamawa. Yanzu an fara kirga a gurare da yawa, wasu guraren ma an gama. Muna gode Allah, muna gode mutanen Kano domin mun ga gagaruman nasara. A nan nake tunawa duka 'yan kwankwasiya, 'yan jama'iyyar NNPP da duka 'yan kishin ƙasa da su tabbatar da cewar sun je akwatinsu inda suka yi zaɓe bisa ba gurin ba. Sun bi wannan akwatu, an tafi zuwa ward mazaɓa kenan, da zuwa local government, kuma Allah da zuwa cikin garin nan na Kano. Wanda yake da keke ya hau, wanda yake da babur ya hau, wanda yake da motarsa ko motar haya ya yi ƙoƙari ya yi wannan aiki saboda matuƙar muhimmancinsa. Muna da labari 'yan adawa ko ma makiya na wannan jiha suna nan suna ƙoƙari na su tafi